kyawu kuma wannan dalilin cuta ma mutane da yake in man adali waliyan faqad adantuhu bil haqq da yake suna Imam Qatada yake cewa iyyakum wa adhal mu'min yace ina muku kashedi da cuta ma mumuni domin wannan yana jawo hushin Allah madaukakin sarki to duk wanda kai masu haka ku tabbas in goma kai ma sai an samu ɗaya mutunan kirki sai an samu ɗaya mumuni tunda a cikin ƙasar musulmai kake sai haka idan muka tashi ba da misali a wannan fannin na ƙarshen barayu za mu iya ba da misalin shi ma wasu makwabta ne sai ana cikin tsananin ruwan sama wanda suke kamar da bakin ƙwarya sai suka ji ana kwankwasa kofa sai gidan ashe lattizo ne wanda bai yi saurin samun aihuwa ba sai bayan ya tsufa ne Allah ya ba su aihuwa da matarsa yanzu ɗan da ke gare su ɗan ƙarami ne yana ma koyan tahiya da aka kwankwasa sai suka bude sai gashi ashe makwabcinsu ne lahiya ce ai gidana ne ya rushe da Allah ina so ku taimaka mini in samu in gyara gidana da sauransu sai lattizon ya daga matashinsa ya ɗauko wasu kuɗi maƙudan kuɗi sai ya bude ya ɗibi wani abu ya bashi ashe shi wannan mutumin yana kalle da wannan sankar da aka ɗauko yanzu bayan ya tayi burin yake a ce yanda za a iya kwashe kuɗin yanzu sai ya tunanin zai shi ya sace yaron ya kai shi wani wuri ya ta kuka yadda za a yi hankalin su ɗauki sai ya komo gida ya ɗauke wannan wani yanzu kuma a wansa haki a banda gobe an yi kwana biyu ana tsananin ruwa kamar da bakin ƙwarya sai ya jaye yaron hankalinsa ya ɗauki ya yi bayan gida da shi sai suka shi ƙaran yaro sai matar ta ce a ai ɗanta ne can ya aka yi shi can suka yi ta mamaki sai ma'aihin ya ce to ta tahi shi zai zamna ta ta jawo yaron ta ce a ita ba za ta yi ita kadai domin akwai tsananin ruwa kuma wurin akwai ɗan jayawa yanzu su dai su zo tare ce a ke tai dai ni sai in hoke gida ce a sai dai ka to mun tai tare suka tahi tare suna tahiya suka shawo yaron suna komowa sai suka isko gida ya roshe yanzu ana cikin babbake gida ana jajjaye birguna da sauransu sai aka samu wannan makwabcin daki ya roshe da shi da makudan kudin hannunsa ya dauko kudin ashe gina ta rifta da shi ta rushe kaga shi ya taimake su wajen sata shi ma ya zo da niyyar cuta sai ya taimake su masu wanda shi ne gaskiya shi ne ma'ana iyyakum wa adal mu'min duk wanda yake sata ba zai taba yin karshe na kwarewa matukar bai tsufa ba kenan cutarwar ta gani ga mutum kahin mu shi ma cutarwar ta ga mutum a lahirarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi mai ban tsoro yake cewa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu huwa mu'min mai sata ba zai taba sata ba lokacin da zai yi alhali na nuna ashe imanin wanda yake barawo a koda yaushe a bisa kan gabar roshewa yake shi yasa idan aka zo mubaya'a ma'ana za a shiga musulunci a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake sharadi ga wanda za su yi mubaya'a na ba za su sata ba ya ayyuhan nabiyyu إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله ولا يسرقن يعني لا يشركن بالله شيئا ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن صحيح ولا يسرقن محل الشاهد kun gani sai a ce ba za ku yi sata ba domin musulunci ya haramta sata ba za mu yi sata ba wannan sai nuna mi yana sharadi ce na shiga musulunci sai nuna munin sata ta yanda ma ba za a yi shiga musulunci sai kai alƙawarin ba za ka yi ba ba za ka yi sata ba kai a hadisi manzo Allah ya ce la'anallahu sariq Allah ya tsine ma barawo ko Allah ya tsine ma barawo duk ana iya fassara wannan to amma masu girma kenan hatsarin sata ga al'umma babu kwanciyar hankali zai hana kwanciyar hankali hatsarin ta ga wanda yake yi shine musuluncinsa da imaninsa yana a cikin tangarda kai munin sata shine babu wani aiki da zaka iya yi Allah ya yahi maka swatan nan da kai babu wani aikin kwarai da zaka yi a duniya Allah ya yi maka sata domin ita sata ta kunshi haƙoƙi guda biyu ne haqqullahi wa haqqul ibad haƙƙin Allah da haƙƙin bayu to shi haƙƙin Allah yana iya yahi maka domin huququllahi mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushaha haƙƙin